taro ne wanda za mu na 'yan takarkarinmu tun daga matakin majalisar jiha zuwa majalisar tarayya da kuma majalisar dattawa. Tun da aka zaɓe mu mun ba kawunanmu wasu 'yan ayyuka da za a yi a dukkan mazaɓinmu. Na farko, su 'yan takarkarinmu na majalisar jiha su ne kamar idanunmu da ƙawahunmu a ƙananan hukumomi. Saboda haka yau za mu zauna ne mu tattauna da su akan bayanan da za su kawo mana daga ƙananan hukumomi dangane da shirye-shiryen da muke yi domin fara kamfen idan hukumar INEC ta ɗaga ko kuma ta ba da damar a ci gaba da kamfen. Muna sa ran cewa insha Allah daga cikin abubuwan da za su bayanar da mu, za su faɗa mana nasarorin da aka samu da kuma matsaloli idan akwai su da kuma yadda za mu magance su domin mu bazama idan lokaci ya yi mu shiga lungu da sako a jihar domin neman mutane wanda za su jefa mu jam'iyyar mu ta NNPP idan lokacin zaɓuka su.